wallahi tallahi zan samu fetur da taya da ashana in cinna miki in kone ki a barbanza. Ajiya ke kimi haka wallahi ajiya ni zan gaya ma gaskiya na Allah ajiya zan gaya ma gaskiya. To faɗa min. Ajiya bisi wallahi wani abu ni bai san wane ya ajiye mu shi a ciki daki ba fa. Bai san wane ya kawo shi ba. Ni bai san da shi ba. Ajiya na gaya ma ni bai sai komai akan wani abun ba fa. Ni na gaya ma gaskiya na fa. Hajiya. Hajiya lafiya? Kira Allah gafara ki ba mu je. Ba ta take nake ba. Yabo me kike mata? Lami ni bai san me na yi wa Hajiya ba fa. Ban sani ba. Hajiya ki sakan mata wuya mana zaki iya ji mata ciwo wannan ruko haka sai ka ce ke rike barawo? Lami. Bishi. Lami. Bishi. Lami. Na'am Hajiya. An taba zakin uwarki? Har uban ma an zaga. To yau zan ƙura musu a shar gaba ki ɗaya yanzu nan Lami. Za ki wuce ki tafi ko ba ki wuce ba? Ki ɗauko da alaba ga mu. Ko kawa zaki da ni? Ke. Ni Lami. Ke ɗin. To Lami da ke ni. Na'am. Kin san Allah? Wallahi ni kadai na san halin da na shiga a rashinki. Allah sarki ni kuma kaga da an na fara haƙura. Hanyar da zan karɓi takarda ta kawai nake jira. Yanzu ke Asaba idan aka ce ki rabu da ni sai ki rabu da ni? A'a, to ya zan yi magaji abin da yafi karfi na ya zan da shi. Wannan bai fi karfin ki ba. Saboda soyayya ki a raina wallahi kullun ƙara ƙaruwa take yi. Na rantse da Allah da Annabi. To Allah ya ban mu tare. Amin to wanda ya samu mace kamar ki. Shayi ake sha? A barin zauna ne ma a yi da ni. Me kuke cewa? Laure. Na'am. Ko shi zaki hankali ni dan Allah. La, sai ran da aka shuka ta tsiro. Laure. Na'am. Anya kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Wannan irin tambaya ne. Me ma ya kawo wannan maganar? Ku ji min tambayar rashin hankali. Laure, tashi fita daga ɗakin nan. Wallahi ba inda zan je. Sai an ƙara hirar nan da ni wallahi. Hirar da na zo na tarar kuna sai kun ƙarasa da ni wallahi. Magaji? Kai baki fa. Kwaman bleaching din ne ya ƙare. Wai dan Allah irin mai kake shafa nan 100 nawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم خافرين وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. السلام عليكم. Ke malama ce? To ke kuwa in tambaye ki ga kinan kyakkyawa da ke amma ya aka kika auri wancan bakin ba gidajen? Wa kenan? Mijinki ban tajo don ni wallahi ko a kafa aka daure min shi sai na kunce na gudu. Dakata